Barka da zuwa YouTube channel nawa. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da zarar mu ɗaura, ka danna subscribe, ka danna alaman ƙararrawa. Saƙo daga Datti a Salafi akan batun Manara Non-Interest Loan. www.manarafb.com. Kwanaki uku da suka wuce zuwa yau, mutane da yawa sun yi ta kira na tare da turo mu saƙonni a Facebook da WhatsApp game da wani link da ake tura wa mutane su cika akan cewa bashi ne daga gwamnatin tarayya wanda babu ruwa a cikinsa. Bayan na ga tambayoyin sun yawa, sai na ce to tunda an ce Manara ne, to lamarin yana da alaƙa da ƙungiyar Izala ta ƙasa ɓangaren Sheikh Dr. Abdullahi Balalau. A lokacin sai na hau website ɗin, na hau na duba na gani da idona, sai na ga logo na Manara na ƙungiyar Izala. Na ce to a yi min afuwa, zan yi bincike a kai. Bayan awanni 24 na yi bincike a kai, na tambayi manyan jigajigan Izala na Najeriya. Ɓangaren Sheikh Abdullahi Balalau, na tambayi wasu daraktocin Izala na ƙasa da wasu jihohi, kuma sun tabbatar mun da cewa wannan link ɗin gaskiya ne. Ɗaya daga cikin daraktoci na ƙasa ya turo mun saƙo cewa ɗan uwa Datti a Salafi, ku gaya wa mutane su buɗe link ɗin su cika. Gaskiya ne, ba fake ba bogi bane. Don haka a cika gaskiya ne a www.manarafb.com. sai dai wasu za su ce ba su gani a WhatsApp ko Facebook na ƙungiyar Izala ba. Ni ma tambayar da na yi wa ɗaya daga cikin directors na Izala kenan, sai ya ce bayan an kammala wannan tsarin da CBN da Izala, sai aka tsara cewa ƙungiyar Izala ce za ta sayar da wannan tsarin wa jama'a. Amma kafin a kai ga sanarwa, sai wasu suka fitar da link ɗin, don haka sai ba a ga Izala ta fitar da shi daga farko ba. Amma gaskiya ne, ana buƙatar abubuwa kamar haka yayin cikewa: cikakken suna, lambar waya, email address, BBN number, BBN ɗin ɗan uwanka, ga link ɗin a wannan www.manara.com. Sauran ka'idojin karɓar rancen za su biyo baya idan za a fara bayarwa. Yanzu dai a ciki, daga baya za su nemi wanda ya cika ta email ɗinsa ko ta lambar wayarsa. Allah ya samu dace. Amin.